albishirin ka ɗanyen dankali ya fito. Allah raba mu da sharrin mata ɗaya. Idan ka ga bawan Allah ya kai shekara 10 da mata ɗaya, cikin biyu akwai ɗaya. Wataƙila ko tana bin sa bashi mai yawa kaji ɗaya ko kuma ita take ci da shi. Biyu. Mata ɗaya. Ka daina murnar kayo aure. Kawo garin tuwo mata ɗaya, karwar miya mata ɗaya, sabulun wanka mata ɗaya, sabulun wanki mata ɗaya, ka shekara noma mata ɗaya, ka shekara awu mata ɗaya, ga shegen sammakon kasuwa a wajen mai mata ɗaya, da jarabar ka siya riga ka. Shi mai mata ɗaya. Lokacin da ina da mata ɗaya, riga ta sai na wanke ta da hannuna, amma malam da suka zama biyu, kai! Riga ta ka duba ga ta kamar sabuwa da na wanke sai ga jitsi da cikin ruwa wanke ta kuma sabuwa fes. Amma lokacin da ina da mata daya wurin kwanci na sai na share da hannuna mata daya ba te ba mata daya. To su waɗanda suke da mata daya yaya kake gani? Mai mace daya ai aminin gauro ne. Mai mace daya aminin gauro ne. In kana son takaici sai ka zana da mace daya. Kwarai kuwa mace ɗaya da kake ganin nan takaici da ciwon kai sai mata ɗaya, amma in kana son ka ji ka garau sai mata biyu. Allahu akbar. Kai ai in dai aka ce maka sammu to mace ɗaya ita ce sammu. In kana da mace ɗaya kai mai gadi ne. Inna lillahi. Mai gadi ne kai. Giredin mai gadi. Giredin mai gadi. Inna lillahi. In dai haka da mace ɗaya to kai mai gadi ne. To Allah raba mu da Allah raba mu da ciwon mace ɗaya. Masu ɗaya Allah ba su ikon su ƙara. Mai biyu ma Allah ba shi damawa. Amma in ka dana da mace ɗaya ka shiga matsala. Inna lillahi inna ilaihi. To Allah raba mu da mace. Abincin ka sai ya sanyi in kana da mata biyu. Amma in kana da mace ɗaya lokacin da ka zo sai ka tsaya an gama tukun sannan azuba ma. La ilaha illa wani abu ya kai haka.